MD Production. Da fatan kun gane. Na kulle kofa guri na zamana ne ɗaya ne. Fatan kun gane neman kuɗi ai hakuri. Rayuwa sai da hakuri yardar gayi ai sana'a ne. Lokaci ne sai nuna hasken wa'adi ai tilas ne. Bana mamaki na ce muku bana mamaki. Bana mamaki da ikon Allah a koyaushe. To sai ku je ana soyayya dan da budurwa zancen gaskiya. Ana min tambaya kullum yaushe za ka yi aure. Yaushe za ka yi aure. Wace ce budurwar ka. Ana soyayya dan da budurwa zancen gaskiya. Ana min tambaya kullum yaushe za ka yi aure. Yaushe za ka yi aure. Wace ce budurwar ka. Soyayyar zamani hakika ba a yin nasara. Ya zama ruwan dare yanzu babu ya ake yaudara. Na tabbaso da a baya amma ta kina an karga. Ƙarshe rabewa mu kai tun daga nan ni fa na da gyara. Alƙawari ɓangaren su a karya ta ke san mai wuya. Daga kuma zan jiya so na gaskiya zai